Wannan bidiyon zan maka shi step by step ne yadda zaka gyara national ID card ɗinka idan kana da matsala akan date of birth, canjin phone number, canjin suna, canjin address da duk wani modification wanda zaka yi da kanka ba sai ka je wani wuri an ɓata maka lokaci ba. Kwanan baya na sa bidiyo yadda za a yi gyara amma mutane ba su ga link ɗin ba, sannan kuma ana ta magana ya za a yi gyaran. Shi yasa naga ya dace in maka bidiyo step by step yadda zaka gyara da kanka, sannan kuma hanya ce ma yadda zaka iya gyara ma wani ya biya ka, ka taimaki wani ba sai ka je wurin NIMSY officer ko kuma wani agent ya ɓata maka lokaci ba. Idan kana da wannan matsalar ka dangwala birki ba tare ɓata lokaci ba, mu je a bidiyon na nuna maka yadda zaka yi. Farko zaka hau kan computer ka kamar haka. Hanya guda biyu ne, akwai yadda zaka yi akan computer sannan kuma akwai yadda zaka yi akan waya. Amma wannan bidiyon da yake kallo yanzu zan nuna maka yadda zaka yi akan computer ne, daga baya zan kuma nuna maka yadda zaka yi akan waya. Mu je zuwa nuna maka yadda zaka yi. Wannan shine website ɗin da kuke kallo a bayana. Zan sa muku link ɗin a kowane social media, idan a Facebook ne, Twitter ne, Instagram ne, TikTok ne, WhatsApp ne, duka zan sa muku link ɗin direct da zaka shiga kai notification da kanka. So idan ka shiga website ɗin zai fito maka kamar haka. Zaka zo kai sign up kenan, shine zaka zo kai a new user kenan wanda baka taba creating ba. Gashi nan kuna kallo, gashi na sa sunana guda uku ne. In sunanka uku ne, in biyu ne haka zaka sa first name da sunan baba da sunan ka kenan, sai ka sa lambar waya ka wanda kai registration da ita, sai ka zo nan ƙasa gashi nan, sai ka zo gashi kun ga na sa next. To ya ce attention. Idan ya ce attention din akwai capture da zai maka na fuskar ka zai capture wanda aka ma wurin registration. Gashi nan idan a waya kake ka gani an ce straight, na akwai green, na akwai red. To green din shine daidai, red din ko ba daidai ba. Sai ka zo nan wuraren kuma sai ka sa email address ɗinka, inda ka yi next ka wuce kenan, ka sa email address ɗinka wanda yake valid, wanda yake kan wayar ka ne ko kuma akan computer ka. Duka hanya ɗaya ne da waya da computer, bambancin su kawai wannan akan waya ne, wannan akan computer ne. So gashi nan sai ka sa password kuma ana so ka sa 8 characters ne. Gashi nan kun ga ina sa password 8 characters da symbols da lamba da kuma capital letter da kuma small letter, sai ka haɗa combination 8 characters inda ba wani zai iya shiga ma tamfarin da shi ba. So kun ga na riga na sa. So za ka yi validation ɗin email ɗinka ne. Akwai validation, email validation, wanda za ka je email ɗinka yana yi ko yana kan waya ka yi mana faɗa ko kan computer. Gashi nan kun ga na danna validation a can wuraren. So na danna validation za su tura min OTP direct cikin email ɗin. Kun ga yana processing, ga yana za su tura min, ga yana sun tura OTP cikin email ɗin nan, ga yana kun gani a sama sun sa OTP sent to your email address. So zan je shiga kan email address ina, sai in ciro OTP ɗin, sai in dawo in sa in verification. Gashi nan na shiga kan email ɗina. So ga yana na buɗe, so ga OTP na har ya shigo from NIMSY, yanda za a gane daga NIMSY kenan. Gashi nan sun samu 4720. Ga yana na ɗauko, ga yana na copy na sa a wuraren. So ita ma OTP ɗin sai ka verifying ɗinta ya tabbatar daga cikin email ɗin ta fito. So ga nan zan yi verification ɗinta. In ne verifying ɗinta kun ga na danna wurin OTP confirm, na yi confirming, na yi verifying ɗinta kenan. To sun tabbatar OTP ɗin ita ce wanda aka tura ma a cikin email ɗinka, kuma tana yin expire saboda an tura maka kawai ka ɗauko ne ka sa a lokacin. Sai in zo nan wuraren in sa login. To kun ga na sa next kenan, kun ga na yi registration, ga na sa next. Kun ga shi kenan ya riga ya yi. To kun ga email ɗin da na sa da password ɗin yanzu zan koma a login. Gashi nan sun samu na yi login kenan. So zan yi login ne in shiga ciki yanzu in fara modification ɗina. Sai dai modification ɗin akwai based on modification. Idan date of birth zaka yi, akwai kuɗi da za a caje ka na date of birth, zaka biya akan website ɗin ne. Idan na suna ne, idan na phone number ne, idan na spelling error ne, idan na female ne ka koma male, kowane irin modification zaka yi zaka biya based on wannan modification ɗin. So ga yana na yi login. Kun ga ya ce verify face, sai ƙara verifying face ina tabbatar ni ne zan koma, saboda akwai security, kada wani ya zo ya canza maka suna illegally. Abin sun ba shi security sosai. So kun ga ya ƙara verification irin wanda ya a process ɗin farko. Ya ce in nuna sunana, in nuna fuska na, sannan kuma kada in karkace. Green ɗin shine daidai, kuma red ɗin su ne ba daidai ba. So wannan shine hanyar zaka wani modification, ba wahala. Sun ce quick and easy, kana yi within short time za ga gyaran ka yayi. Sai dai akwai supporting document da ake sawa. Abin da kai gyara zaka iya sa, maybe ka sa date of birth ko declaration of birth ko kuma indigent ɗinka wanda zai yi supporting ɗinka a maka verification a nan wuraren. Na gode. Sannan da Allah idan ba za ka iya ba, za ka iya mana magana, za mu yi maka gyaran nan, ko kuma ka zo center ɗinmu, ko kuma baka wasu shawarwari yadda za ka yi idan ka yi yaƙi ka mana magana. Amma babu hello, ba hi, ba salam. Idan kai magana ka yi zo ko voice message ne ka ce ga matsalar ka direct, za mu bi ka mai maka magana. Amma ka ce hello da hi da salam, ba za mu gane me ka ce, ballantana ma mu gane menene matsalar ka.
sannan idan kana buƙatar national ID card plastic irin wannan, kai in ma business ɗin kake so ka yi, muna koyar da shi, wanda zaka buɗe shago ka fara businesses irin wayannan na ICT, muna koyar da shi. Sannan kuma kana buƙatar irin wannan plastic national ID card, zaka mana magana. Wayannan ma kuka gani wanda suka bada aiki kuna kallo na yanzu haka, yayi ready, za a tura muku yanda ba su suke wasu garuruwa, za a tura muku a cikin farashi kankani kuma a cikin sauki kuma a cikin ɗan lokaci za a tura maka. Kana so kai KYC ko kai wani abu da national ID card ɗinka plastic one, za mu iya tura ma shi. Na gode, mu ci gaba da liking, muna sharing, muna following, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Na gode.